Wannan kamar yadda kuke gani masu kallon mu tawaga ce daga ma'aikatar lafiya da jihar Kano, inda ake duba sabuwar makarantar health technology da za a buɗe a garin Dawakin Tofa. Yanzu wannan za a bar nan sati ba za a yi wannan ba za a yi nan sati in ma har za a shigo da shi ba sai Allah za ta wannan kana dora shi kamar yadda kuke gani, wannan shine ginin ajujuwan makarantar da masallaci da ofisoshin malamai. Yanzu haka ana nuna iyakar inda makarantar za ta tsaya ne, duba da cewa akwai gonakin mutane a kusa da can za ta koma. ya kamata ko da sai a zo a saki wani zai zama hanya domin is very important. Sar ita kanta makaranta idan da hanya labarin da ya fita a cikin station shi kuma turanci ake samu. kamar yadda kuke gani nan karamar hukumar Tsanyawa kenan, inda ake duba sabon gurin da za a samar da makarantar School of Hygiene Education ta cikin garin Kano. Wannan gine-ginen kenan da aka yi wannan